Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Sabin Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto muku labari mai suna Rashin Yanci. Labarin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Lokacin da wannan rikici ya faru, Malam Adinani baya gari. Ya taho Nijar cin kasuwa, inda ya zo cin kasuwarsa ta masu kamun kiɗi wadda take ci duk ƙarshen wata. Malam Adinani yana can yana cin kasuwa ne ya samu labarin ana rikicin ƙabilanci a wannan gari nasu. Da haka Malam Adinani bai gama cin wannan kasuwa ba, ya tattara kayansa ya taho ya baro ƙasar Nijar, inda ya taho ƙasarsu cikin tashin hankali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tashin hankalin kuwa shine ya baro matarsa da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe. Ko da Malam Adinani ya zo gida sai ya tarar da gidansa yana ci da wuta ya kone kurmus. A daidai wannan lokaci ana kyautata zaton matarsa Hauwa tana cikin wannan gida. Domin ko akwai mutanen da suke gurin sun tabbatar masa da cewa sun jiyo ihunta tana neman taimako, amma a daidai wannan lokaci ba a samu wanda zai taimaka mata ba, sakamakon kowa yana ta kansa. Wannan abin da ya faru ya matukar taɓaran Malam Adinani da kuma danginsa da sauran abokan arziki, domin kuwa ko cokali ba a samu a gidan wanda za a mora ba. Malam Adinani ya matukar kuka sosai har ya so fita daga hayyacinsa. Da kyar aka samu Malam Adinani ya dawo hankalinsa, har da sai da aka hada masa da roƙon Allah. Bayan an yi zaman makoki, kowa ya watse an bar Malam Adinani da alhinan abin da ya faru. Malam Adinani ya ɗau tsawon lokaci bai yi aure ba, ya ɗauki kimanin tsawon shekara 5, a inda daga bisani iyayensa suka takura masa da abokansa, inda suka matsa masa kan cewa ya kamata ya aure. Daga baya dai aka yanke shawarar haɗa su auren zumunci. Malam Talle shine mahaifin Malam Adinani, yayin da Malam Bala ya kasance shine mahaifin matarsa wato Zuhura, matarsa ta yanzu. Ba karamar dambarwa aka sha ba kafin a shawo kan Zuhura ta yarda ta auri Malam Adinani. Shi ma kansa Malam Adinani ya so a barta ta auri wanda take so, domin kuwa a wannan lokacin tana da wanda take so ta aura, shi ma yake santa. Amma duk da irin wannan bukata da Malam Adinani ya nema, ya bukaci a bar Zuhura ta auri wanda take so, iyayensu suka jajirce akan cewa lallai sai ya aure ta. Har yau har ya zuwa gobe Zuhura ba ta son Malam Adinani, domin kuwa a cewar ta me yake da shi wanda har za ta aure shi. Zuhura ta ƙara tabbatarwa kanta cewa babu abin da za ta ƙaru da shi a wurin Malam Adinani idan sun yi aure, banda talauci da ƙari da yake fama da shi. Haka dai Malam Adinani ya kasance tun bayan rasuwar matarsa, wannan rashin kuɗi da rashin akwai ya same shi. Wannan shine abin da ya haifar da rashin jituwa tsakaninsa da matarsa Zuhura har yau har kwanan gobe. Kawai yanzu Malam Adinani ya yi nasarar samun haihuwar 'ya'ya 2 da Zuhura. Yaran da suka haifa su ne Zainab da kuma Ummu Salma. Bayan shekaru da Malam Adinani ya ɗauka bayan aurensa da Zuhura wanda bai samu haihuwa ba, yasa har kawo yanzu Malam Adinani ba shi da yara, gashi kuma ƙarfinsa ya ƙare, ba kuma shi da manyan 'ya'ya maza ko mata. Kasancewar ba shi da wanda za su tallafa masa, komai ya zama shi kaɗai yake yi, su kuma waɗannan yara mata ne, sannan kuma gashi ba su kawo ƙarfi ba. Wannan shine abin da yake faruwa a can garin KIBBO, yammacin Najeriya da Nijar. A can kuwa kasarmu ta gado wato Najeriya, a garin Kano, wani matashi ne yake ta sauri ya je gida sakamakon hadari da ya gangamo. Burinsa kawai ya je gida kafin wannan ruwa ya sauka. Matashin yana cikin wata mota ne kirar Mercedes wadda ta sha bakin timtak, ya tsaya ne cak a bakin titi sakamakon danja da ta tsayar da su.
Cikin bacin rai matashin ya daki sitiyarin mota sannan ya ja doguwan tsaki yana faɗin cewa kai wai yaushe kasar mu za ta samu ci gaba ne kamar yadda kasashen larabawa suka samu da sauran kasashen turawa. Ya faɗi hakan ne a daidai lokacin da yake ta famar saƙe-saƙe yana ta famar zancen zuci. Cikin faɗa da masifa shi kaɗai a cikin mota yake cewa dibiyar da mutane suke ta faman haddasa gosulo sakamakon rashin bin doka da oda. Gaskiya dole ne idan na je gida in gaya wa baba cewa ni ba zan iya zama a wannan kasar ba sakamakon yadda ake ta wasa da rayuwar mutane musamman ma akan titi. Bai gama rufe baki ba sai jiye an daki bayan motarsa. Cikin bacin rai ya waiga don ya ga wane ne da ke motar tasa amma bai samu damar yin hakan ba sakamakon mutane da suka dame shi suke ta yi masa hon suna buƙatar ya ba su guri su wuce. Hakan ya sa dole ya haƙura cikin hanzari ya taka motarsa ya yi gaba sannan ya samu guri ya fakin ya fito domin ya ga ɓannar da mai motar ya yi masa. Wanda ya fito ya duba sai ya ga danjar motar tasa gaba ɗaya ta ruguje sannan bambar motar ma ta fashe. Cikin hanzari da bacin rai da fasata ya nufi gurin da motar take domin ya je tarar da mai motar da ya masa wannan ta'adi. Yana cikin tafiya wata budurwa mai kyau mai kwarjini da haiba wata zuƙeƙe yarinya ce mai masifar kyau ta fito daga cikin motar. Nan take matashin ya daskare ya tsaya a tsaye kyam tamkar wata bishiya da aka dasa. Tsananin masifar kyan wannan yarinya ya sa saurayin nan ya kasa cewa uffam inda yarinyar ta ƙaraso har ya zuwa gurin shi a kiɗime sannan ta fara ba shi haƙuri tana cewa dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri wallahi ban kula bane shi yasa har na zo na taɓa ka. To jama'a duka kuma anan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun dawo ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ina kika je ba ki hakuri ki bayyana kanki na nagadi ta baiwar Allah ban san ina kika je ba ciwo na so